to shi wannan ice dogon bishiyan idan Allah ya taimake ka ka samu ganyensa guda 20, me dalilin da yasa aka ce guda 20? suka ce in ka busar da guda 20 ka nika shi da izinin Allah da ka samu cikakken cokali babba na cin abinci. saboda haka in ka busar da shi ka dora shi akan abu, adadin gram din da zai baka shine gram din da cokalinsa zai baka. to shine suka masa hukunci suka ce in babu halin ka samu garinsa busasshe to ka samu ganyen guda 20. shi kuma ganyen guda 20 din nan adadin ruwan da ake so ka dafa da shi kar ya wuce adadin lita 2, domin shi adadin lita 2 shine zai ba da dama ma'asalin sunadarin da yake jiki ya haɗu da iya adadin wannan ruwan ya dafa shi daidai, shi bai kasa ba shi bai yawa ba. domin idan ruwan ya kasa maganin zai iya maka illa, in ruwan ya yawa kuma maganin da iya zama bai maka amfani ba. sannan kuma suka ce in za a dafa shi ma adadin dafawan ba a so a bashi wani zafi wanda zai iya kona sinadarin da yake ciki. sannan kuma in za a kona shi, wutan da ake so a bashi kar a bashi adadin wutan da bai gama fitar da wasu abubuwa mai bacteria da faransanci to kar a samu, don akwai ganyen da yake da ƙura, wani kuma ganyen irin ƙwari ɗin nan sun hau kai har sun yi kashi a kai, kai baka sani ba to aka ce ka wanke da gishiri. bayan ka wanke shi da gishiri kuma ka bashi wutan da zai ƙona wannan ƙwayan cutan kuma bai ƙona sinadarin da yake jikin ganyen ba. shine aka ce aƙalla ka dafa shi kar ya wuce. to ga bishiyar nan ita je ko akwai ta nan? to wannan ganye, wannan bishiya shi ne wannan. daga ina ka zo da shi? masha Allah. kunga wannan guda 20, kun gan shi? muna hira da wani dan uwa yana kasar Fardabuwa, ya kai shekara 8 yana fama da ciwon diabetes. ya ce mun ranar da ya dafa wannan guda 20 ya sha, bai yi kwana 7 ba da aka je sai aka samu sugansa gaba ɗaya ta sauka. sai likitan yake tambayansa yake ce masa ya tabbata ba maganinsa na asibiti yake amfani da shi ba. da Allah ya gaya masa me yi buɗan bakinsa sai ya ce ya yi amfani da maganin musulunci. ya ce tun daga lokacin har yanzu shugarsa ya daina shan magani. me ya warkar da shi? samun yaƙini da kusanci a wajen ubangiji, tare da kuma sakankan cewa Allah zai warkar da shi. ashe duk lokacin da ka mance da Allah sai Allah ya barka da me da dabararka. wannan bayan ya raba ka da cutar diabetes da izinin Allah kuma yana raba ka da cuta na hawan jini. wannan ganye guda 20 da fiye watan da bai wuce guda 4 ba, tafa shi yana raba mutum da izinin Allah da cuta na asma, ita ce ake ce mata asma. bayan asma akwai wani cuta ana ce masa bronchitis, wannan shi ba asma bane kuma shi ba cutan tari bane. za a ga mutum yana yawan tari kuma yana shakewa, hancinsa na toshewa. wannan guda 20 tare da dafa shi da ruwan da bai wuce fiyota guda 4 ba, Allah yana ba wa mutum kariya da izininsa. sannan mutumin da yake fama da sanyin kafa wadda har ya kai ga gaɓoɓinsa suna ciwo, muna ce mata arthritis, to wannan gaɓoɓi ka je yana ciwo, ƙafafuwansa su canza, in mutum ya tafasa guda 20 da fiyota guda 4 yana sha da izinin Allah ana samun sauƙi.